wake da mulki a yau, mulki na wane ne a yau, kowa sai ya shiru, babu shugaba, babu malami, babu shugaban ƙasa, babu saraki, babu gwamna, babu wani darta, ba kowa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن yana bamu labarin yadda Yahudawa da mushrikai suka matsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ba dangane da al'amarin tashin alƙiyama. Allah yana faɗa mana a cikin suratul ahzab yas'aluka an-nasu anis sa'a, mutane suna tambayar ka ya rasulullah dangane da wannan ranar, wacce rana ce wannan ranar tashin alƙiyama? Qul ka ce da su ya rasulullah innama ilmuha indallah, lalle ilimin wannan ranar, sanin wannan ranar yana wajen Allah. Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takuna qariba, baka sani ba watakila ko alƙiyama ma tana kurkusa. Allah yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan umarni ne lokacin da Yahudawa da mushrikai suka matsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ba dangane da ranar tashin alƙiyama. Dole sai ya gaya musu ranar da za a yi tashin ƙiyama, sai ya faɗa musu cewa yaushe ne ko wani wata ne ko a wani shekara ne. Suna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gatse cewa ba ka ce akwai tashin ƙiyama ba har yanzu bai zo ba. Sai Allah ya ce ka gaya musu kai baka da ilimin wannan rana, amma Allah mahalicci shi kaɗai ka da ilimin wannan rana, baka sani ba watakila ko alƙiyamar ta kusanto. Ya ku ƴan uwa musulmai, da ni da kai da ke, me muka tanadar ma wannan rana? Me muka tanada a wannan rana? Tun a wancan lokacin aka ce a ga manzo sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, watakila ma ranar ƙiyamar ta matso. Ina ga yanzu me ka shirya? Ka zauna ka natsu ka tunanai me kai jiya, me kake yanzu? Ka tabbas za ka kai gobe? An jima ma ka tabbas za ka kai shi? Ba mai tabbas. Ya kamata mu gyara niyoyinmu, mu gyara rayuwarmu gabaki ɗaya, mu bauta ma Allah yanda ya umarni, mai ba abin da Allah ya faɗa, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Bugu da ƙari Allah yana so ya tabbatar mana da azabar da ke akwai a ranar tashi alƙiyama. Ayar gaba sai Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirin wa adda lahum sa'ira. Lalle Allah ya la'anci kafirai kuma ya tanadar musu da wuta as-sa'ir, wuta mai ƙuna, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin ta har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba za su taɓa samun wani majibinci ba ko wani mataimaki wanda zai taimake su ya fitar su daga cikin wannan wutar ba. Wannan ya kasance nuna mana ishara kaɗai, azabar da ke cikin wannan ranar kaɗai ya kai ya nuna mana cewa alƙiyama babban al'amari ne. Shi sa a cikin Qur'ani wajaje da dama Allah ya faɗi sunayen tashin alƙiyama, ya ba su sunaye daban-daban kala-kala. Na farko akwai alƙiyama ita karan kanta, an faɗe ta su 70 a cikin Alƙur'ani. An faɗe ta da suna yawmul akhir waje 26 a cikin Alƙur'ani. An faɗe ta da al-akhira waje 111 a cikin Alƙur'ani. An faɗe ta da darul akhira waje 9 a cikin Alƙur'ani. An faɗe ta da as-sa'a kamar da ya zo a cikin wannan aya waje 39 a cikin Alƙur'ani. Ta zo da yawmul ba'as, ta zo da yawmul khuruj, yawmul fasl, ta zo da yawmul din, ta zo da al-ghashiya, ta zo da yawmul khulud, ta zo da waqi'a, ta zo da yawmul hisab, ta zo da yawmul wa'id, ta zo da azifa, ta zo da tanad, ta zo da talaq, ta zo da tagabun, da sauran sunaye da a cikin Alƙur'ani. Da ni da kai yanzu bai ishe mu ishara ba mu zauna mai tunanin wannan rana, me muka shirya ma wannan rana, me muka shirya ma wannan rana ta tashi alƙiyama. So Allah madaukakin sarki ya kawo sunaye da dama don ya nuna mana ishara, mu gyara ayyukanmu, mu gyara zuciyoyinmu gabaki ɗaya. Shugabanni mu ji tsoron Allah, malamai mu dinga faɗa ma mabiya gaskiya, mu cire son zuciya. Gaba Allah sai dinga ci gaba da mana bayani, yau mu taqallabu wujuhum finnar, ranar da za a juya fuskokinsa a cikin wuta. Ya kulu da sai suka suna cewa ya laitana abana Allah wa abana rasula, kai can mu ina ma da a ce mun bi Allah mun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jujjuya fuskokin da za a dinga yi na kafirai a cikin wuta kamar da ake jujjuya nama a cikin tukunya. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu daga wannan rana, ya Allah ka sa mu cikin aljanna a wannan rana. Sai Allah ya gaba kuma yake cewa qalu rabbana, sai su ce ya ubangijinmu inna ba'ana saratna wa kubara'na fa adalluna sabila, lalle mu mun bi shugabanninmu ne da manyanmu ne kuma su ne suka batar da mu. Sai su ce rabbana atihim da'ifaini min al'azab, ya ubangiji muna roƙonka
ka ninka musu azaban da za ka yi musu linki biyu, kuma ka rabanya musu gida biyu. Wal anhum la'anan kabira, kuma kai musu la'ana babban la'ana. Wato kan in aka ce ma ruwa ya kare ma dan kada suna so su ba Allah uzurin cewa shugabanninsu ne da manyan su suka batar da su, sai suka roƙi Allah cewa rabbana atihim da'ifan min al'azabi, Allah ka rubanya masa azaba gida biyu. Ma'ana azabar bacewa da shugabannin nasu suka yi da manyan nasu suka yi, da kuma azabar batar da su da suka yi. Sai kuma da ƙarshe suka ce Allah ya la'anance su la'ana babba. A cikin Qur'ani Allah yana ƙara gaya mana yadda ranar za ta kasance. A cikin suratul Ghafir Allah ya yi bayani ce yawmuhum barizun, ranar da za a bayyana ga baki daya, komai zai bayyana, babu wani abu da zai boye. La yakhfa 'ala Allahi minhum shay, babu abin da zai boye ga Allah. Duk halittun Allah ga baki daya su tare a farfajiyar kwaya daya, ayyukan da kai komai za a bayyana shi a gaban mutane. Sai Allah tashi a lokacin ya shela ya ce limanil mulkul yawm, wa ke da mulki a yau, mulki na wane ne a yau? Kowa sai ya shiru, babu shugaba, babu malami, babu shugaban ƙasa, babu saraki, babu gwamna, babu wani darka, ba kowa, duk ana gaba Allah, ko ina zai tsit. Sai Allah ya ba kan shi asa sai lillahi alwahid alqahar, mulki yana ga wajen Allah makadaici mai rinjaye. Sai Allah ya ci gaba da bayani ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a ranar ne za a saka yamu kowace rai da abin da ta aikata. Duk abin da kai a ranar duniya a musanya maka da a saka maka da abin da kai a ranar duniya. La zulmal yawm, babu zalunci a ranar. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Inda Allah ce babu zalunci a wannan rana, Allah shine adali, shine mai adalci, shine mai iya yin adalci ga kowa. Ko da misal zarratin ba za a toye maka haƙƙin ka ba gabaki daya. Allah kadai shi ke da wannan ikon gabaki daya. Hadisi ya tabbata a cikin sahihu Muslim, hadisi na 2577, inda Abu Zar yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allah ya ce ya ibadi ya ku bayina inni haramta zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, haka ya haramta muku zalunci da kankanun ku, kar ku zalunci junan ku. Hadda inda zuwa inda Allah ke cewa ya ku bayina, ayyukan da kuka yi su nake kididdiga muku, kuma nake saka muku, kuma nake baku sakamakon abin da kuka yi a duniya. Duk wanda ya ga abin alkhairi a cikin sakamakonsa to ya gode wa Allah, wanda kuma ya ga akasin haka to kada ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Ya ku yan musulmai, ina ƙara tunatar mu da ni da kai da ke mu dawo cikin hankalinmu. Duniya ba gidan zama bane ba. Duniya kamar makaranta ce an zo, ko kuma kamar aka ce kamar matafiyi ne yana kan hanya, za mu isa inda za a tafi, wato ranar tashin kiyama kenan. Idan muka yi da kyau za mu ga da kyau, duk wanda bai da kyau ba zai ga abin da ya shuka a ranar gobe kiyama. Mu kyautata zuciyoyinmu, Allah ya kare mu daga dukkan wani sharri, Allah ya ba mu damar tuba kafin mu mutu, Allah ya shiga lamarinmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.